Sunanka? Sunana Mani Sharu Daki. Wane gari? Zamfara a Famfo. Wace ƙaramar hukuma ce? Kanke local government. Kai wane yare ne? Ni Hausa ne. Wane addini kake? Islam. Musulmi kenan. Eh, Shekara ka nawa? Zan kai 45, 45. 45. Mm, To, Mani ga ka a nan hukumar siwar da ke operation a kankiya. eh. Da wani laifi ake tuhumarka? Ana tuhumata da laifin informa. To, tuhumar da ake maka na informanti da gaske ne? Tuhumar da ake maka haka ne? Haka yake. Na'am? Tuhumar da ake maka haka ne? Haka ne. To, aƙalla tuhumar da ake maka ta informanci ka tabbatar da cewar haka ne ko? To, kai da suwa yake aikata wannan hudda ta informanci? Gashi nan Murtala, Murtala wane gari yake? tashar Lado karamar hukumar ita ma Kanke local government ce. To, sewa Sai Haru Galadima. wane gari yake? Ta fashi a karamar hukumar Kanke ita ma ce. To, sewa Sai mai kuɗi. sewa mai kuduwa Mai kuɗi a madu karamar hukumar ita ma Kanke ce. wane gari yake? Kafin Soli. Sewa Yawa sai Dan Binta. dan binta wane gari yake? Wannan Dandau. Wace ƙaramar hukuma ce? Ita ma duk Kanke local government ce. To, akwai saura? A bakin ni iya mutanen da suke ne domin Allah ba zan waɗi wanda su. Gaskiya. Yawa. Yanzu wa'annan mutanen da ka lissafa babu shari daga ciki? Wanda abin da aka yi ne. Abin da aka yi eh, dukansu babu wanda kai mashari daga ciki. Gaskiya ne. Ga Ta ne wanda- babu wanda kai mashari daga ga wanda ciki. ya zo ya lissafa nan kama in zo Murtala na tashar Lado. Shine ya ce babu sharri haka ne? Haka yake. To, shi wannan hudda ta informanci da kuka yi, aƙalla dawa kuka sa aka ɗauka? Dawa kuka sa aka To ɗauka? ni dai wannan da aka yi shine Wanda ka san an yi da wanda kai? san an yi Da kai. wannan na kusa da garinmu abin nan ke dangi. Ina ne Idan ki mutum- dangi? Nan ita ma Kanke local government ce daga Zamfarawa sai garin. To, wa aka ɗauka? Hajiya da ɗanɗanta Ya sunan shi? baban gida. Baban gida. Mm, Shi ne kaɗai ka san an yi da kai? shi ne wanda kawai na sani. Shi kaɗai ne ka san an yi da kai? Ban san wani kuma ban iya lissafa mutanen suka te su bakin waɗannan mutanen da na lissafa ma Eh, gaskiyar lamari su ne na kai ɗin. su ne wanda ka san kun abun nan? An yi abin da su. To, da za a yi mitin ɗin ɗaukar sa a ina ne? Ƙofar kudu a garin Tafashiya. Ina ne ƙofar kudu? Cikin gari ne? Cikin gari ne nan wajen tafkin kada. Tafkin kada wajen gari kenan. Gehen gari ai kana shiga Tafashiya ka san abin nan ai ba kuwa bace kai gare ka. A nan ne kuka haɗu da su? Nan wa'in Murtala shi ya neme ni Eh, ya kira sauran mutanen. sauran wa'anda ka lissafa. Sauran wa'an lissafa dama kamin in zo dai ya haɗe su. To, alhamdulillah. Yawwa. Yanzu wannan abin da kuka aikata alkhairi ne? Ba alheri bane ba kuma kamar waɗi na yi lidamar yin haka kuskure duk ɗan adam ana iya samun shi ko ta wani ko malami ne na kuma yi lidama haka ina neman kuma alfarma da ka taimake ni ƙungiyar su ya taimake ni ya zama darasi shi na farko shi na ƙarshe a gare ni. To, wani kira za ka yi ga 'yan baya masu aikata irin wannan halin? to su gaggauta bari tun kamun su gurgana hannun hukuma To, yanzu saboda dai ka yi wannan abu ladama. ba alheri bane ba Ka yi ladama akan abin da kuka aikata? wannan haka yake. To, Allah ya rufe asiri.